Muna fa gaya ma ka daina tsinka. An tsinka. Waye kai? Kai bil adama baka jin magana ko? Bil uwaka ne. Nace bil uwaka ne. Debo sassaƙi nan Allah ya taimaka. Yawwa da tumfafiyan ma ya ana. Kai, ka daina tsinkar tufafiyan nan. Kai, kamar fa magana nake ji ko? Allah ya fara. Ka daina tsinkar tufafiyan nan. Tumfafiyar ta ubanka ce? An tsinka. Muna fa gaya ma ka daina tsinka. An tsinka. Waye kai? Kai bil adama baka jin magana ko? Bil uwaka ne. Nace bil uwaka ne.